Idan kana tunanin shayi abin sha ne don rage jin sanyi ko don maganin yunwa, to baka ga yadda Larabawa suke girmama shi ba, musamman a watan Ramadan. A ƙasashen Larabawa ai ba maganan iftar idan babu shayi. Assalamu alaikum, barkanku da rana ta biyu a cikin shirin mu ta al'adun musulmin duniya. A ƙasashen Larabawa musamman Saudi Arabia, United Emirates da Qatar akwai wani abu da ake kira da ƙahwa ko kuma shayi. Larabawa ba sa jira sai sun ci abinci kafin su sha shayi. A'a, abinci shi yake jira sai an sha shayi kafin a ci shi. Bayan an sha ruwa nan take ake fara zuba ƙahwa mai ƙamshin habaq ko kuma zafra. Wani asiri guda ɗaya da baku sani ba shine Larabawa sun ɗauki shayi a matsayin karamci. Shi yasa idan ka je gidan mutum har ka tafi ba tare da ka sha shayi ba zai ji daɗi ba, yana ganin kamar baka girmama shi ba. Mu a nan ƙasar Hausa yawanci muna yin iftar ne da kunu ko kuma zoɓo. Amma shin kai kana ɗaya daga cikin ƙungiyar masu yin iftar da shayi ne ko kuma masu yi da zoɓo ko masu yi da kunu? Rubuta mana a comment section. Sannan ku biyo mu gobe domin jin labarin wani mutum na musamman wanda yake yawo a daren Ramadana a ƙasar Misra. Assalamu alaikum.